wai kuna ta neman magani ne har yanzu? ‘Yan mata da ke nike, ke da ke nike, kai ma da kai nike. Samari sun zo sun fi 6, sun fi 10, duk saurayin da ya zo neman aurenki sai ki kore shi. Bayan ya tafi kuma ki fara hawaye baki san ya aka yi ba. Ga mafalkai kala-kala wanda baki san da su ba. To ga ɗan baiwa daga ƙasar Nijar, daga jihar Maraɗi ya bayyana. Ina waɗanda suke ƙasashen waje, waɗanda suke Ghana ko Cote d'Ivoire ko Chadi, ina waɗanda suke Algeria ko Libya ko Saudi Arabia. To don Allah ku kira wannan lambai ga ta nan. Duk wanda yake da irin wannan matsalar da na karanto, to ya kira wannan lambai. Ina waɗanda yake da sihiri, wanda sihiri ya ci shi har ya kai ya ci ya yi magani kala-kala ya kai ya haƙura. To karka yanke tsammani daga Allah, karka yanke ƙauna daga rahama Allah, ka nemi magani, ka yi zanna kwance ka ce kayi abu yaƙi cinyewa, baka nema ba. Ga ɗan baiwa ya bayyana.